alaikum, barkanmu da wannan lokaci, ya lamura ya komai da komai. So ga yadda ake registration ɗin, da farko ka tabbatar ko naka ya kai aƙalla guda 12.5 ko 12.7 haka. Ga shi dai muna da 12.9, sai mu shiga dapps namu, sai mu zo mu yi pasting na link ɗin, sai a yi pasting na link ɗin, sai a taɓa alamar searching haka. In ka taɓa alamar searching, to zai kawo ka haka, zai nuna maka browser ka haka, sai ka zo ka danna connect wallet ɗin nan, sai ka danna Metamask naka, yawwa yayi connecting na wallet namu, sai mu ɗan saɓo, sai ga join us, sai ka danna join us ɗin nan. In ka zo nan wajen za a tambaye ka, sai ka goge wannan one ɗin nan. In ka goge one ɗin nan, akwai code da zaka saka a wannan wajen, zaka sa 653, ka riƙe shi, 653 zaka saka. In ka sa 653, kar a manta 653 za a sa. In ka sa 653, sai ka danna register for nan, sai ka danna yana processing. In yayi processing, sai ka zo nan, sai ka danna confirm. Ka danna confirm registration, ga go to dashboard, ka danna go to dashboard, zai kawo ka haka. In ya buɗe maka dashboard naka, sai ka taho wato ka yi register kenan, ka yi registan shi successfully, sai ka ɗan taho haka. In ka ɗan dawo, to ga yawwa ga wani waje nan claim now, wannan claim now ɗin nan, sai ka danna claim now. Yawwa in ya danna ma claim now, sai ka zo ka danna confirm. Yawwa successfully ka yi claiming na reward naka na yau. Gobe ma haka zaka zo ka yi claiming naka na yau, wato an riga da an yi registan sa successfully yanzu, ga shi ya fara lissafa mana time a nan. So gobe war haka zaka zo ka yi ƙara yin claiming. Yanzu in muka zo balance namu za mu kalla ga ko guda biyu. To kun san me yasa ya zama ko guda biyu? Kamata ya zama ko ɗin babu ai, amma mun yi claiming na reward namu na yau ne yasa ya zama akwai ko. Mun yi claiming na 1.7, kuma 1.7 ɗin a kuɗin Najeriya daidai yake da naira 1000 da wani abu, gashi nan $0.95 equivalent to. To Allah ya taimaka, Allah ya bada sa'a, haka ake registration ɗin.